Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Mrs. Jemon Home, inda muke karanta muku ƙayataccen labarin nan nata mai suna Zuciyar Rima. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin ci gaban labarin daga bakin 'yan uwarku wato Fatima Umar Khas Mamman Mihal. Ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Zuciyar Rima kashi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbas Sista Sana, kalmar nan ta yi amfani wurin gujewa tashin hankali saboda irin auren nan na haddasa gaba ta har abada. Nafisa ta ambata a hankali tana hasko hannu da dan uwanta Sakir zai kasance a ciki duk in ya kalli Sirema a matsayin ma'aurata. Numfashi Mubina ta sauke tana dafi kirjinta cike da tsoro take cewa na rantse ba zan zauna da kanwar babana ko diyar yayinta a matsayin kishiya ba. Kutumar bala'i fiya kenan zai rika sauka a gidan duk bayan sakon daya. Dariya suka ce sanya gani yadda take magana tana share zufa a goshi kamar wacce ta samu labarin an yi mata ɗaya daga ciki. Wallahi kin san Allah ko ƙawata mijina ya aure sai na mutu na dawo ya fi so 10,000 duk bayan awa ɗaya. Wannan karan dariya suke yi haikan yayin da ita ko ta yi fuskan shanu kamar za ta fashe da kuka don ba ta ga abin dariya ba a kalaminta. Wato in na fahimci binan mamma ba za ta amince da ta Haris ya aro Hafsat a matarsa ta biyu ba. Daga ki ya kulle kofa auren fasto za ku yi. Ai in dai auren da ya zarce da fasto to shi za mu yi da dan bala'in can. A'udhu billahi. Sana'i ta furta da ƙarfi. Mubina ta miƙe tsaye tana cewa Sista Rima ba da labarin rashin mutuncin da yake min da na bashi sunan da ya sanya anti Sana koran shi dan. Tana ambata ta fada toilet tun cikin ta ya murdawa saboda hasko wata rana da ta zai iya auro Hafsat ta tsani ko jin mai irin sunanta. Yarinyar na da abin dariya Riman ummi zan so daga ranar da za a yi mata kishiya. Anti Sana kenan. Ni ya ban ga laifinta ba ko ni zai shiga wani hali idan na ji labarin Habibi zai yi min kishiya. Shi yasa nake ambatan sunan Allah ya wadudu kafa 113 kullum ina kamun kafa da shi cikin ambatar Allah ya hana mishi son wata diya mace da aure sai ni kadai. Allah ya mallaka min dukkan zuciyarsa ya hana masa sukuni da so da kaunata magayi daga musu ƴaƴanmu. Amma da ke muguwa ce Nafisa. Shi idan ban bari mazajen mu sun ƙara aure ba ta ina matan da suka cire gari za su je? A gaskiya ki canza tunani wannan ba addu'ar ba ce. Ni kuwa na samu ta yi domin ina jin din na fi su kishi. Musamman da Allah ya bani cikon numfashi na. Baki buɗe Sana yake kallon Rima da ta kammala magana cikin shafar setin zuciyarta. Nafisa ta kawo hannu suka tafa. Baki ta buɗe za ta so yi musu wa'azi da take tunanin zai dawo da su hanyar gaskiya. Sai murya Abdulbasit ya ratso falon ba tare da jira tana kana wacce ita ma shi take kallo. Idanunta na kawo ruwa saboda jin daɗin ta samu cikar burinta. Gyaran murya Nafisa ta yi suka sauke ajiyar zuciya. Sana'i da Musa tana cewa, Baban yaya, ba ku kunya idanun anti Sana? Murmushi mai sauti yana sake kallon Rima da ta sauke kai ƙasa ya ce, To afuwan anti. Ware idanun Nafisa tana kulle baki. Ya watso mata da kuwa ta miƙe da sauri ta shige bedroom. Ya kalli Sana'i ƙasa da murya ya ce, Don Allah sista ki rufa min asiri, ki bani Riman ummi ta raka ni mall mu je mu da asirin mami da ta sani ba. Broda, menene nawa a ciki? Ga ta nan halalin ka ce fa in ka so daga nan ku zarce gidanku ba mu ce maka da mene tunda abi ya mallaka maka ita. Tana ambatar haka ta shige bedroom ita ma ta kowa ya iso gabanta ya kama hannunta ya miƙe ya so mu zuwa hanyar fita. Don Allah in saka hijab bai sake ta ba haka bai tanka ba ya ci gaba da tafiya. Suka fito falo ba kowa sai ya ja ta da sauri jin motsi a kicin suka fice har da haɗawa da gudu. Sai da suka zauna cikin mota ya ɗaga gilas sama sannan saka mata hannun bayan ya matse da ƙarfi. Ta rantsa ido cikin can yaji na jin zafi. Motan ya kunna suka fice. Security na ɗaga musu hannu. Za ki amsa hukuncin hausa namun tunani da kika yi ne tare da kasa cika min alƙawarin da kika ɗauka. Wai yaya kana bayan na zauna da mai cuta? No, ina da takaicin yadda kika iya tashin hankalin kowa tare da mai da ni ba kowa ba a rayuwarki. Domin na san inda a san da kike Riman ummi ce kanwa Abdulbasit tabbas sai kin nemi shawara ta kafin ki aiwatar da komai da haka sai kin biya kamar yadda ne alƙawarin. Inda ina da ikon biya to zan yi domin ka huce yayana. Da kyau Mrs. Abdulbasit
Kulle idanuwanta ta yi, ya saki murmushi yana zasa cikin wata duniya ta daban da bai san zai iya zuwanta ba duk tsawon rayuwarsa. Gidansa na mall ya nufa da ita cikin tafiya tamkar bai jin yin taku. Da kansa ya fito ya buɗe gate ɗin ya shigar da mota. Ya maida ya kulle har da suka ki. Ita dai tana cikin mota bata san yana yi ba. Ta yi nisa wurin kallon pictures ɗinta da ya makala a gaban motar. Yadda koyaya ya motsa idanuwarsa zai sauka a kai. Motsin bude ƙofarsa ya sa ta kalle sa. Ya nuna mata hanya ta fito a hankali ta yi gaba ya rufa mata baya. Yana ƙarewa takunta kallo. Lamarin da ya haddasa mata harɗewa ta yi gaba za ta faɗi. Ya yi hanzarin janyo ta baya suka tsira wa juna ido. Za ki iya ɗaukar nauyin Abdulbasit ko Karimatu? Abbas ta zancen sai ta yi saurin janyewa. Ta roƙa zuwa bakin falon. Ya iso yana murmushi ya buɗe ƙofar ya shige. Ta zauna saman kushin one seater. Yana isowa da saman cinye ta yi nufa. Ko kafin ta miƙe ya zauna tare da tokare ta da hannayensa. Ta jingina a cikin kushin ɗin da kyau. Ta matsa hannunta ya ware su. Ta yadda ba yadda za ta iya kubcewa. Sai ta kalle sa a maraice. Ya yi ɗaga yana cewa, na fahimci mami na son yi min wasa da kadarata. Shi sa na ɗauko ki na hutar da masu rakiya. Na kawo ki gidana kafin na kammala gida miki na musamman. A kusa da Abi, domin burina in zauna kusa da mahaifana. Yayi ba fili ai. Ni kuwa na ga fili a nan. Ya sauke hannunsa kan nishaninta tare da matsawa da ƙarfi. Ta yi ‘yar ƙara cikin girgiza kai, gami da ware idanu. Ya sake matsawa yana wata tabbaci da cewa shi ne hukunci na farko da zan so mu yi miki. Kafin na ɗora miki, nauyi na ki gane kin yi min laifi na wasa da mahaɗin rayuwata. Kulle idanuwa ta yi cike da jin nauyin kalama. Sai gyara zama sosai a cikinta. Ya haɗe ƙirjinsa da nata yadda suke jin bugun numfashin juna. Iskan bakinsa ya soma hura mata a kunne. Ta narke tare da furta. A ayaya zan shiga wani hali. Don Allah ka yi haƙuri kan tare. Wallahi na yi ma alƙawarin baka kula da baka yi zaton samunsa ba. Sauka daga jikinta yi ta miƙe ƙafa tare da furta. Wash, a shekara da nauyi haka? Kallon ta yi kaɗan ya ɗauke kai. Sai kuma ya juyo ya sukunce ta. Ta riƙe wayinsa da kyau tana rinsa ido. Saboda ta tsorata. Bai daga ta ko'ina ba sai saman gadonsa. Za ta miƙe ya mida ta yana cewa, nauyi na zan ɗora miki da kyau sai ki bambance kalansa. Oh yayi na bambance ba, da Allah ka bar ni haka ai na horo. Naki wasa ne yarinya, ko in ce me aka yi da maza? Za ta sake magana ya kulle mata baki da nashi. Cikin mintoci ya bari ta Rima nutsuwa. Ta sama maida masa da martani har sai da ya tsaya yana kallonta. Ta juya shi zuwa ƙasa ta zauna a cikin ruwan cikinsa. Ta sama wasa da harshenta a girgasar ƙirjinsa. Tana yi tana sauke masa cizo mara zafi a nufin kafin ta ɗan ƙarar da wuta da take kunnawa. Ya mai da ƙasan shi a rikice ke aika mata saƙon da ya dawo mata da hankalinta. Har ta gane me ke shirin faruwa da ita. Girmawan lamarin ya hango a maganinta. Sai ta sama burin kubcewa ya yana mata damar. Sai ta ƙara rikicewa cikin dishewar murya take cewa, a ayaya da zafi wallahi mutuwa zan yi. Haka Sagir ya yi min na mutu na dawo da ƙyar. Ciki tsaya da abin da yake yi. Ya tsara mata ido yana jin saukar kalaman a ƙirjinsa. Tare da tariyo abin da Abbi ya sanar da shi cewa Sagir bai ɗaura mata idda ba, shi yasa ba a jira ta yi jini 3 ba kafin a sake ɗaura mata aure. Sagir ya sadu da ke bai sanar da kowa ba Rima. A hanzarci ta tashi zaune tana rufe ƙirjinta da barko, kar ta sunkuye. Motsin saukansa ya sa ta ɗauko ta raka bayansa da kallo har ya shige toilet. Hawaye ne suka so mu zubo mata ta dafe marinta tana cije lips. Na cire tsoron komai yaya, ka dawo gare ni wallahi zan mutu idan ka bar ni a wannan halin. Ka yi haƙuri ka dawo yaya Ebi domin kai nake ta yi wa tanadi duk da bana da ni. Sai ta kasa ƙarasawa, ta fashe da kuka mai sauti. Tana jin yadda fatan ƙasanta ke motsa da ƙarfi, tana sake shiga wani yanayi. In yi miki ne Rima, aure kan aure fa aka yi mana kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai kyauta mana ba Karimatu. Kin gama da duk tanadi na. Kin jefa ni cikin wani hali da zan dawo mu cikin nadama. Domin wannan wata da kika hura sai na nemi ruwan kashe shi. Duk kuwa rantse Allah na tuba ya rabbi. Da sauri ta sauko ba ta lura tsara take ba. Sai da ta ji daka mata tsawa yana cewa, ba ki da hankali ko Rima, ko ma kada ki taɓa ni. Da baya ta dawo ta ɗaura guntun kawai da idanuwan da ya sauka a kai. Amma ba ta ji gargaɗinsa ba ta nufe sa gadan-gadan. Tana wani kalar kuka mai hausa na tunanin mai saurari. Duk yadda
ya so dakatar da ita bata ji ba, sai da ta iso ta faɗo kansa. Ya tare ta gami da zama saman sofa, ba shi ta haye samanta. Tana ci gaba da yin kuka. Ya rasa abin da zai yi mata saboda kukanta jinsa yake tamkar saukar ruwan dalma. Da ƙyar ya yi ta maza, ya gyara mata tawul ɗin da ya kwance yana cewa, kada ki sanya na aikata haramcin da zai katange mu ga zama ma'aurata. Karimatu, don Allah ki yi min rai ki bani na samu mafita. Ki yi shiru da kira Abi domin ya aikata kure cikin rashin sani. Da a ce ya jira kin bayyana, da ba mu shiga wannan halin ba. Yanzu waye sani ma ko ciki ya shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas zalimin. Cikin gunjin kuka take cewa, ni ta kace yayi wallahi Sidir bai take ni ba. Hasali ma tun da aka yi ni da ya nemi yin fyaɗe a karo na biyu Allah ya kubutar da ni. Ban sake bari ya kama ko hannuna ba. Ka yarda da ni, gaskiya Abbi ya ji kuma ya gani har ya aiwatar da abin da ya dace kuma a lokacin da ya dace. Fyaɗe Karimatu? Yaushe miki fyaɗen ban da labari? Kuma su Abba sun san da wannan labarin? Sassaka kukan ta yi tare da yunƙurin sauka a jikinsa. Ya mai da ita da ƙarfi har sai da ta saki ƙara. Bai kula ba ya ce, don Allah ki sanar da ni lamarinki wanda nake da duhun kai a cikin Karimatu. Yadda ya yi magana muryarsa na rawa ya sa ta suma bashi labari tiryan. Tana kulle baki ya bashi da kuka tare da sungumar ta kamar bebi. Ya zauna bakin gado yana duba wayarsa. Ba jimawa ya kara mata wani sako a fuska yana cewa, karanta ki ji. Ɗazun da na same shi sai dai ban ɗauka da muhimmanci ba saboda na san ƙarya yake yi miki. Na amince ga nan ummi ba zai taɓa wasar da martabarsa ba. Rima ragowa ta ce, yes, na ci na rage maka saura mara zuciya kawai. Ta tafi yawon barikinta, an cuce ka an ɗaura maka ita, to ka shaida komai za ka samu saura na ci ita. Sagir ne yaya, wallahi shi ne canza nan ba saboda ya kawo min tangarɗa a samun cikar burina. Kuma ya makaro zagaran da Allah ya nufa da Sara, ko ana mazuru ana shawo sai ya yi. Don Allah ya ke da ni, domin hakan kaɗai zai dawo da ni cikin farin ciki. Tuni ne da ke, kuma ya makaro Riman ummi, ni da ke mutu raba takalmin kaza, sannan bai ci banza ba, wallahi sai na raunata shi, ta yadda da ya kalla zai tuna abin da ya aikata hakan ya same shi. Yana ambatar hakan ya sake miƙewa da ita zuwa tole yana cewa, mu samu nagarcin tsarki tukunna, tare da gabatar da sallar godiya ga Allah. Ko na yi dacen jefa bal ɗina a raga domin sai na kwaro wannan ciwon marin ta yadda ba za a ƙara ambatar sunansa a gabana ba. Sun da kai ta a ƙirjinsa cike da jin kunya. Ya kawo kunnen ta cizo ta sake rungume shi tana dariya ƙasa-ƙasa, wanda ya soma kunna Abdulbasit ba tare da ta sani ba. Kina son rikita wa ummi ɗako? Da ya gisa kai ta cikin rinsa ido. Hacin ta ya ce za kaɗan yana cewa, ina son shif ɗinsa fiye da komai a fuskarki. Har da min idanuwa na masu kama da naka? Yes, saboda ina kallon su a jikina a koda yaushe. Ya ambata cikin kaiwa idanun sun ba. Talmishi da sauri ya sauke ta a hankali yana cewa, aikin lada ya soma daga yanzu. Da aka haɗa mana ruwan wanka. Sai in sulle mu, kin ga ladan ya zama 50-50. Duk da ni 100 nake so Allah ya baki, wato ya haɗa miki har da wanda zan samu. Murmushi mai sauti ta sunkuya ta soma haɗa ruwan ba tare da ta yi magana ba, amma ta ba wa kanta ba ta taɓa bari ya yi mata wanka ba. Shi yasa tana gama ta kalle shi lokacin ya koma daga shi sai fat ɗin maza. Kullum idanuwan da ta yi da sauri tare da juya masa baya ta ce, so mu shiga mu gani in zan samu wuri. Ba musu ya shiga tare da son matsa ruwa a fuskanta. Juyawa ta yi ta gansa zurba kunya komai. Sai ta matsa bakin kofa ta ce, a fito lafiya, ba zan je ko ina ba, zan jira ka fito na yi nawa. Bai tanka ba sai miƙewa da ya tsaye. Ta fice da gudu tana kiran, wayo mamina. Girgiza kai ya soka wankan. Jikinsa bayan ya gama ya gabatar da wankan tsarki, tare da dogon alwala ya fito ɗaure da babban tawul a ƙugunsa. Limshe idanuwa ta yi tana shaƙar ƙamshin sabulun da ya amfani da shi. Ya nufo inda take ta ja baya tana cewa, ka yi faɗa wala. Ko kamun ta shafi mace na karya shi. Kuma Asuman Stolye yana amsawa da, shiga ki fito in nuna miki kalan shafin da ke karyawa maza alwala. Ina na fahimci a hannu kike. Kullai baki ta idanu waje. Ya kanne mata ido yana sake cewa, Abdulbasit sai shayar da ke zuman ƙauna da ko a mafarki. Baki taɓa ganin sa ba. Kama ƙugu ta tana wuya.
juya idanu cikin wani salo ta ce, ni kam yayi AB, ka bar ni na huta da zantukan nan. Kada fa su zama cika baki ne, ya zo na yi maka zan zero, domin da tabbacin. Na fula ƙaunarka, tunda ni da shi Allah ya halicce ni, don ba san da na kamu da so da ƙaunarka ba. Jeje Lipsy yana jajjiga kai, ganin haka sai ta shige talar da sauri tana dariya. Zan kama ki riman ummi, sai kin ƙaryata kanki da kanki domin sai kin furta kin janye kalamanki. Ke ba ƙauna kika sani ba, kalamanta kawai kika sani, kike ji har ya zauna a jiya a saman harshenki. Ya ambata tare da soma shafa lotion. Sanda ta fito yana zaune saman sallaya sanye da jallabiya mai ruwan zuma, da ido yana mata doguwar riga da ajiye mata a saman gado. Ɗauka ta tana juya ta cike da yabawa. Da fatan kin yi wankan tsarkin, saboda a tsarkake nake so mu sunfiya gaban mai cikakken iko akan kowa da komai, domin shine kaɗai sanadin zamowa mu ma'aurata ba tare da dabarar mu ba a lokacin da muka yanke ƙauna da afkuwar lamarin. Kai ta gyara tana sunna kai. Son, zan kori kunyan nan bebin AB. Murmushi ce tana tuno ba ya sadda yake ambata ta da sunan lokacin tana matakin nursery zuwa primary 2. Shi ma sai in ta rike cewa ummi da kuka ba tare da an yi mata komai ba. Sai ya tawaye daga ta sama yana juyawa tare da kiran, daina kuka bebin AB, daina kuka ga AB ya zo reno. Wanda ke yin tsit tare da son ilƙala dariya. Inda ummi za ta so sababi tana kiran shi ke shagwaba ta. Sai ya fice da ita ɗakinsa ya baje mata dangin biskit da chocolate kala-kala ya tasa ta gaba. Yana kallon yadda take farin ciki. Nishaɗi na wadata ruhinsa. Sallah raka'a biyu suka yi, ya zo ya kama kanta, ya tofa mata addu'a. Ta lumshe idanu sai yana ratsa ruhinta. Ya damƙe hannayenta da fafukan hannayensa ya tsirga zuwa cikin da ƙwaruwansu. Suka tsira wa juna ido, kowa da karatun da ruhinsa ke tasa masa. Zuwa can, Riwa da limshe nata tana furta, alhamdulillah. Shi ma hakan ya ambata tare da matsowa jikinta. Gwiwoyinsu ya manne da juna. Ya yi gyaran murya yana sake sauƙi hannayensu. Ya yi bismillah, ta maimaita ya furta. Suratul Fatihi. Ta kiɗa kai, a tare suka so mu karanta surar. Suna kai ƙarshe, ya ambaci suratul Ar-Rahman. Suka ɗora da ita har zuwa ƙarshen ta. Sai suratul Waqi'a suka cike da suratul Mulk. Daga nan suka yi wa Allah kirari, wato karanta suratul Fatiha. Suka rufe da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yabo, wato yi masa salati. Sannan suka shafa cike da jin rauni na samun nutsuwar ruhi. Zuciyoyinsu ya cika da tsoron Allah, wanda Abdulbas ya kasa jurewa sai ya rungume Rima tsam, tamkar zai maida ta ciki ya fashe da kuka mai sauti. Ita ma kukan ta soma tana bubbuga bayansa. Sun jima a haka su ne suke ta kamun fuskanta. Ya haɗe da nasa ya zare harshensa. Ya sama lashe mata hawayen da yana yi wasu na fitowa. Ba dan ya so ba. Ya dakata muryarsa na rawa ya ce, kukan ya isa ga bebi na. Daɗi ne sanya mu zub da hawaye. Ina roƙon Allah ya tabbatar da mu cikin ni'imominsa. Ya sa a wannan dare mu samu cikar ƙauna, wato rabo na 'ya'ya masu albarka. Amin yayana. No, ba na son yaya, canza min suna mai daɗi. Kamar yadda zan canza miki rayuwa mai cikakken daɗin da sai na auta na gari ke samunsa cikin taskar Ubangijin sammai da ƙasai. Jimtai ya matse hannunta ta kalle shi kaɗan sai ta furta, ruhina. Ware ido ya baki buɗe, ta gyaɗa kai tare da tabbatar masa, kai ne duniya ta Abdulbasit, tun ban san kaina ba, da haka ina jin kartam raina, shi sa na baka sunan ruhina. Wata rana kuma na ce zuciyar Rima, don ba tantama ko kaɗan kai ne zuciyarta. Kallon ka kaɗai ya wadace ni zama cikin farin ciki. I love you without limitation, Abdulbasit. Saboda idan na nutsa tunanin gano kamar ya nake son ka, sai na rikice na sama hango duniya ta yi min girma. Na sha zama a gadin ina kuka rasa ka da nai. Na kan kwana yi ne ban ci komai ba, duk saboda ɗacin wani kasan aura. Hakika na gode wa Abbi matuƙar godiya. Tana kulle baki ya ɗora nasu a kai, ya sama ba ta kis a safafe. Ita ma martani da suma mai da masa tana mai alfahari da zumunsa mijinta. A na saman sallah suka watsa da suturinsu. Rima kam tun kafin tafiya ta nisa ta so mashi shekar kuka. Wanda ya sake hausa na nutsuwa Abdulbasit ya sunkuce ta zuwa saman bed ya so ba ta darasin kaunar da ya alƙawanta. Yana jin yadda jikinta ya ɗauki rawa sai da ke karanta addu'ar saduwa da iyali. Sai kai bakinsa saman nata ya kulle saboda yana da tabbacin ihu take duk da fasa masa.
shi kuma bai shirya jinsa ba bale ya kawo masa nakasu. Burin da ya ci wa daren ya zama rarrake. Ta masu sauraro bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum. Masu sauraro